ba za ka iya replacing din aikin yayi ba, dole sai kai damaging din board din, ka nemi wani board din ka canja shi. Kuma board din za ka iya aje shi saboda gaba za ka iya amfani da irin su cooling fan, irin su simo batir a nan, irin su ram, su za ka yi amfani da su. So tari mutane suna ji ana cewa ram ba san me ram ba, yau za mu nuna musu ram. Wannan shine random access memory card, random access memory card. Yana da 1 gig, yana da 2 gig, yana da 3 gig, yana da 4 gig. Yanzu ma da zamu je kama mana da har 16 gig akwai, amma akwai DDR1 da DDR2 da DDR3 da DDR4. Dan kuka duba wannan ba ɗaya bane ba, wannan shi ake kira DDR, shi kuma wannan DDR1. Wasu za su ce to ai wannan abun yankan kamar guda ɗaya ne, amma idan kai measurement nasu za ga ɗaya saba ma ɗaya, kuma za ga ɗaya na da thickness ma'ana tudu a iskan su ba